watan sha'aban ne. Baya gizi manufata kin shiga raina har zuciya, bani bari ki mun nisa, nisan ki nake ki ban agaji. Tsaya ka ji manufata, ka shiga raina har zuciya, bani bari ka min nisa, nisan ka nake ka ban agaji. La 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 la. Sanki ya ratsa jinin jikina har ya saka ban gane kaina, ke ce kaɗai ne zaɓin raina, ko a ina zan je na nuna. Ƙaunar ke ce ke mun wani kamu, na san za ki rike ni da gaskiya, ke kaɗai na saka a zuciya, sai ni da ke mun zam jini ɗaya. La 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 la. Kai na aje cikin zuciya, banda kamar ka ni a duniya, idan da kai ni ba ni shan wuya. Ƙaunar ka ce ta yi min mamaya, ka zama sarki ni sarauniya, ko a ina zan je na zagaya, zan yi biyayya babu turjiya, zauna a zuciya kai balli ɗaya. Ki zama radin zuciya, ki ce nake so a duniya, karbi sabon so na zuciya, banda kamar ki masoyiya, ni sarki ke sarauniya. Banda kamar ka a duniya, bani barin ka a duniya, in ka bar ni zan sha wuya, ka ne mai bani tallafi, tarkon so yau ni na shiga, kai ne kadai mai fitar da ni da kai mata ka raba. Sayo ka ji manufata, Kin shiga raina har zuciya, bani bari ka min nisa. nisan ki nake ki ban agaji.